danna subscribe domin kasancewa tare da mu, sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Wannan gine a kai shi ƙasa idan wani ya zo. To rara yau fa kaga ta kanka dan ga gwamnan Kano ya bada umarnin a rushe gidanka. Gaskiya rara ka turo match kuma baka da yan wasa. Na tausaya ma. Shi yasa ake cewa zagin na gaba da kai ba shi da amfani. Kai kana takama da daukaka. To yanzu gashi nan gwamnan Kano ya je har kobar gidanka yana cewa wannan gine a kai shi ƙasa. To ya za kai? Ka isa ka ce ba za a rushe shi ba? Duk wani takama da yake da jagaban naka bai isa ya hana a rushe wannan gidan naka ba. Kanar ka miliyoyin kuɗi gashi gidan kuma za a rushe shi. Kai gaskiya na tausaya ma rara, amma fa gaskiya wannan dogon bakin naka wallahi ya jawo maka. Gaskiya wannan dogon bakin naka ya jawo maka, amma duk da haka dai na tausaya maka. Yau dai ga hankaka zai nuna ma halinsa. Tab wani iko sai Allah. Yau za a yi plate da gidanka rarara. Allah sarki, Allah sa yan rufayin ma karka zage sa a rushe na Abuja. Ko kuma Buharin okay, Allah sa kai na rutsu ma dai mai zance sakamakon abin da ya caza ni gaskiya. Rara ka bani tausayi sosai wallahi. To Allah ya kiyaye gaba. Sai a gyara, kaji rara shawara ta. Sai a gyara zuwa gaba. Allah sarki abin tausayi gidan miliyoyin kuɗi za a ruhe. Na tausayawa. Da Allah gwamnan Kano Ganduje ka dan tausaya masa. Kar a rushe gidan nan. Dan ba yi da kamar sa. Ka dan tausaya masa Ganduje. Allah sarki uban Abba. Nagode. Rara na tausaya ma. Ga yadda aka ci uwar gidan rara ko? Rara an ci uwar. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Zan ce kusan ta shafe mu duka. Dan Allah mutane. Ku raba mu da baba dan au in ya ki ya fashi kashinsa. Ku fada masa bai gida dauda na ka hutu fa ya fa karfinsa. Ai haƙuri rara. Daukakar ka ba wani bawa ne yayi ma ba. Ikon Allah ne ya daga ka zama tamkar zane na zaba. To za mu je mu dauda rarara. Me gayya mai aiki kai rabbana kake kaiwa ƙara. Sama. Sannan a jami'a muka tashi ashe ko ba mu yi rashin horo ba, mu da muke da raran waka